Kunin kanwa da baba wannan zamani. Salamu alaikum. Alaikum salam. Na yi sa ku yana ci. Gabata. Barkanmu da yawa. Muna lafiya. Ya kokari. Alhamdulillah. Ya ijtihadi. Alhamdulillah. To Allah ya saka alheri. Ya himma ya kokari. Alhamdulillah. Masha Allah ta'ala. Ya yara. Yara fa muna ta tarbiyyantar da su ko muna abun nan. Allah ya amfani da Allah ya sa ai mai amfani. Amin. Allah ya sa ai mai amfani. Wato aram abin da ya kani shine kamar abin da na saba ne yi maka bayani na tunasarwa akan harkar almajiran nan da ya kasance cewar iyayen yaran nan suka baka amana muka taho da su ko kuma aka kawo mana su mu kula da su mu tarbiyyantar da su mu hana su dukkan abubuwan da ya zamanto cewar wannan ba daidai ba to gaskiyar magana kana nema ka ɓata mana sunayenmu na malamai ya zamanto cewa yaran nan naka ba karatun da suke illa kawai su dinga tafiya su ne wajen bal su ne wurin kallo na bidiyo su ne gidan gem haka dai kuma kai ba wani abu da ka sa a gaba illa sai dai su kawo maka kuɗi shine kawai bukatar ka sai da Allah gafara can saurara tun da kake a cikin garin nan ka taba gani na shiga al'amarin wani hadisi ne ingantacce min husnul islami mar'i yana daga kyan musuluncin mutum tarkuhu ma la yahni ya bar abin da babu ruwansa ai kai baka bi wannan tsarin hadisin ba baka bi shi ba inda ko ka bi shi da baka aikata abubuwan da kake aikatawa ba to abu da nake aikata kai ka koya min karatu to karatun da kai ai bai amfani ka da komai ba bismillah na taba zuwa na tsuguna ka biya mun barantana ka gaya min wani inji kai ina ruwanka da al'amari na ba za mu fasa gaya ma gaskiya ba mu wakilan Allah ne kuma dole sai mun gaya maka da abin da zaka kuma ka yi to ni wakilin babanka ne shine na ce ku wakilan Allah ne ni ka gaya mun in wakilin babanka ne kar dai ka zage in na zage ka me zaka yi ni sanin mutunci ne duk wanda imin kankara sai neman na itace karkarin ta kace zaka yi tsayawar dar a kaina kana ji da takara ina ji da tilawa wallahi kuma ka sani ka ga kana ji da satu ina ji da hadda na ga maka zaka san ni ka ga wannan magana in sani wallahi ka sani ka ga gaba ba ka kuma ga wannan in sani na ce in ka raga mun baka kaunar Allah ni ma din tsayuwar daren na iyata mu da muka iya jawo ta ma an muka tashi jawo aya mu jawo farkon ta mu jawo karshen ta sai na jawo tsakiyar amma sai in jawo tsakiyar watini ha sannan in je in tafi tsakiyar wa qala Allah sai in tafi can karshen subhanallazi inda wajen awalam yara da na tashi kawai sai in jira sumuni na akan yasin ha